Wata sabuwa, Elisha Gumi ya ce a ranar Litinin 'yan bindiga daɗi masu hallaka mutane a cikin Najeriya sun kashe mutane ƙalilan ne cikin rashin sani. Ya ƙara da cewa sun kashe mutanen ne domin ramuwar gayya. Kalaman Sheikh Gumi na baya sun ja hankalin shafukan sada zumunta, ta inda yawancin masu amfani da su suka bayyana shi a matsayin kakakin 'yan bindiga a Najeriya.